السلام ورحمة الله وبركاته. كراتين كمان كرات ياكو دلهم بتاع تيجي بعلى أسر دومين أنتبو أنسو سامنا إندي كي منك إيه كي ونم كراتين ده مال ما تي توسيم كجك كمان ده أشي كلن تدو تي منا ونن كراتين kila in kuna ji daga bakin yar uwarku za ku fahimta don wasu suna jin karatu daga bakin mazaje sai su ga fahimtin ba sa gane abin sosai kamar yadda ya kamata amma suka ji daga bakin yar uwarsu to sai ga sun fi fahimtin maganar sosai shi yasa muke ganin kila nan gaba malama za ku dinga zuwa nan akai akai fiye da ba sai a ramadana ba insha Allah kuma ina amfani da wannan lokaci daman wurin tuna ma malama alƙawarin mu na bara wancan dalibai sun dame mu akan maganan wankan gawa saboda to alhamdulillah to kun ji dama ga ku ga malama malama ta ce zai zama goren sallah har sun sai likafanin sun aje ana jiran malama sun siya sun aje to kun siya abun gwadawa kwaza mi da yaro kwaza ta iya ba da yaro ta ce shine gawa za a samu babba baby akwai baby to Allah ya tabbatar da alkhairi malama akwai wasu na na jin dukkan hada wayannan Allah ya taimake mu Allah ya tabbatar mana da wannan ranan a saurara dan girman Allah wata malama take cewa assalamu alaikum tambaya ta ita ce yaya ake yin salati tasbihi sallan nan da ake cewa ana so mutum yayi ko so daya a rayuwarsa malama na ban muku wannan sai ku yi bayani tun da abu ne mai wannan kuma ta ita ma salatin tarawih ta tambaya kai shi salatin me bambancin tarawih da tahajjud ta ji wani malami na cewa akwai bambancin tsakanin tarawih da tahajjud idan mutum ya yi tarawih ba sai ya yi tahajjud ba tarawih shine ake bayan sallar ashan ko idan aka bayan sallar isha'i idan an yi sallar isha'i sannan sai a zo a yi sallar tarawih ita ce muke ce ma ashan ko wanda ana yin raka'a 11 ne to sai wata take tambaya take cewa to menene bambanci ita wannan tahajjud ita ce wacce ake yin ta cikin dare misali sannan kuma ita ma wacce ake yin tahajjud din cikin dare din zaki tashi ba ta yi sallar abin da ya cikin raka'o'in kila Allah subhanahu wataala zai sa ki iya tsayuwa ita tahajjud yan uwana mata idan kika tsaya ki tsaya a tsayu ki karanta alqur'ani kina tsaye an fahimta abun ko shine tahajjud ki tsaya a tsaye ki karanta alqur'ani ki shi tartilan ki karanta shi sosai sannan idan kika zo ruku'i ki sosai ki tasbihat inda ake yi in kika zo sujud shi ma ki wannan duk tasbihin da ake yi sannan ki addu'o'i tahajjud zaki iya yin raka'a biyu zaki iya yin raka'a daya zaki iya yin raka'a hudu zaki iya yin raka'a 11 duk abinda Allah subhanahu wata'ala ya baki zaki iya yi kuma zaki iya yin sallar tarawih sannan zaki iya yin sallar tahajjud amma ku sani da yawa daga cikin mata wasu idan suka zo sallar tarawih idan aka yi sallar sai kiga kafin limami ana gamawa kafin ai shafa'i da witiri sai su fita su bar masallaci a'a idan kika tsaya a tsaye din lokacin da kika tsaya aka yi sallar ki tabbatar da kin tsaya an yi shafa'i da witirin da ke sannan sai ki koma gida babu laifi da daddare cikin dare ki tashi kuma ki sake yin wata nafila amma ba za ki sake yin shafa'i da witiri ba tunda su so daya ake yin su an fahimta ko wallahu ta'ala a'lam assalamu alaikum Allah ya saka da alkhairi malama dan Allah ayi jan hankali akan mata masu saka turare idan za su fita daga gida
da fatan a sharuwa lafiya. Ji hankali ga mata masu saka turare idan za su fita. Mace idan zaki fita akwai turaren da a matsayin ki na mace zaki iya shafawa. An fahimce shi ko? Akwai turare da a matsayin ki na mace idan zaki fita zaki sa wanda ba kowa bane zai ji kamshin turaren. Akwai turaren wanda mace idan ta sanya turaren yanzu daga wancan kofar kafin ta shigo sai yayi announcing sai ya sanar cewa lalle ga kinan zaki shigo. An fahimta ko? To haramun ne sanya irin wannan turare, amma sanya turare wanda kike gani idan kin sa wani ma ba zai ji kamshin turaren ba shine ya halatta turaren da ya kamata a ce mace ta sa, amma bai kamata a ce mace ta sa turare ba kamar kin yi wanka da kwalbar turare duk inda wata wallahi inda a ce za ta wuce nan ta shigo masallacin nan ta fita sai ta kai wajen minti 20 masallacin bai daina kamshi ba. Kun ga irin wannan turare ai bai kamata a ce a matsayin ki na mace mijinki zaki sa maki ma mijinki ya ji kamshi wannan inda a ce zaki dauko kwalban turaren ko Dubai zaki je kamfanin turare na Dubai ki dauka ki ya halatta mijinki ya ji kamshi domin ai ba a so mijinki daga kin wuce a cikina ta fama hamama da samama. An so duk sanda mace zaki wuce mijinki ya ji kamshi Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Assalamu alaikum. Alama ya ibada dan Allah malama ki jawo hankali iyaye marasa ido akan ƴaƴansu ba san sana'ar da suke yi ba kuma suna ganin su da abubuwa ba sa tambayan su ya ake suka samu kuma ba su da sana'a a hannunsu da fatan a sharuwa lafiya. To alhamdulillah iyaye gaskiya sai mun ji tsoron Allah. Yarki ba sana'a take ba, yarki ba ma'aikaciya bace a wani company ko karantarwa take a wani makaranta, ki ga tana hidima da kuɗi a matsayin ki na mahaifiya, ki tsaya ki tabbatar a ina yarki ta samu wannan abin. Amma da yawa daga cikin iyaye muna amfani da wannan talaucin da yazo yayi mana katutu. Akwai yarinyar da ake bani labari, yarinyar bata sana'a bata komi, university take yi, amma daga can makarantar da take ita take daukar dawainiyar abincin gidansu, ita take ciyar da gidansu, ita take biya ma kannanta kudin makaranta, ita take biya ma gidansu gidan haya. Jama'a ku duba fa ku gani yadda take makaranta a matsayin ku na iyaye ba ku taimake ta ba kun ba ta abinci ba ku biya mata kudin makaranta ba sana'ar me take har kuna bude baki kuna washi abin nan har in an rasa abu sai ki ji an kira ta to wallahi wancan mun kira ki ne wallahi shinkafa da yan an dafa yau gobe babu ta dafawa gobe ai tabewa ta kai tabewa. Wancan na kira ki ne in ga miki wallahi kannan ki ga sana'ar koro su cikin daga makaranta ita ba sana'a take ba tana makaranta ba a gaban ki take ba me take take samun kuɗi. Ya kamata hankulan mu su dawo iyayen mu Allah ya saka musu da alkhairi. Iyayen mu ba ilimi ne da su da yawa ba amma wallahi sun tarbiyantar da mu yadda ya kamata domin rake ki shigo da shi ko ki shigo da sweet wannan sai an tambaye ki a ina kika samu shi sai kin yi bayanin yadda aka kika samu shi in namiji ne sai maman ki ta sanya hijabinta ta ce mu je wurin shi in ji dalilin da yasa ya baki wannan kaza. To amma yanzu fa duk an riga an kyale irin waɗannan abu sai ya kasance ƴaƴa gashi nan banna tana ta shigowa cikin abu wallahi akwai yar da na sani a cikin irin anguwar ta mu ta Talakawa girkinta daban da na mahaifiyarta. Ita mahaifiyarta girkinta daban ita kuma nata girkinta daban sai abinda take so kuma ba ta as ba ta cas ba ta sai da komi amma za ta yi girkin da take so yau in kaji za ta ci kaji sannan in kin ga irin kayan da take sawa ba za ki kalli gidansu ma ki ce gidansu bane. Akwai ga sanai ƴaƴan muna kallo yarinya ta ci ado ta fito wanda idan kika kalli mamata abincin da za su ci wallahi ba ta da shi amma kuma ga ƴaƴan fitar da suke iyaye wallahi mu ji tsoron Allah baki da hurja wai akan talauci abinda kuke da shi ki ciyar da ƴaƴayen in kin miji ya fito ai mata aure mana amma sai a bar ƴaƴa suna ta fadawa cikin alaka irin wannan akai wai har ƴa ta zo ta samu ciki wata shida wai a matsayinta na uwa bata sani ba da aka zo ana tambayar yar ta ce duk abinda nayi wallahi maman mu ke kika ja abinda yarinyar ta ce kenan ta ce maman mu ke kika ja ta ce komai zan shigo da shi maman mu babu abinda ya dame ki wannan saurayi ya bani kaza in shigo da shi wannan saurayi ya bani kaza in shigo da shi ha ba iyaye mata talauci hauka ne talauci ba hauka bane dan Allah iyaye mata idan nazo wannan gabar ina jin haushi ina jin takaici ki tashi ki kowace sana'a ke da ƴaƴanki saboda ku huce ma kanku takaici akwai al'amura
wallahi wankau ma sana'a ne kitso wallahi tallahi ni da ranan ranan lahadi ko makaranta bana zuwa saboda kitso da nake yi in yi kitso wallahi in ciyar da ni in ciyar da ƴaƴana in yi mamujina komi da kitson da nake yi wallahi bai dame ni ba saboda mai saboda kan rufa ma kanka asiri akwai matan da na sani ni na san mata mai kitso ta je maka na san mata mai wanki da huga ta sai gida so nawa kai haka kanki ne kai talauci ya kare sai ki zauna ki saki ƴaƴa su lalace a cikin layi yarinya ki ta riga ta zama kawai ke ma baki da kima saboda yarki duk sanda kika wuce ana kalla ana cewa maman su wance ce kaza da kaza ke kika sake da Allah iyaye mata hankalin mu ya dawo talauci ba hauka bane mu kula da wannan abun nan shi kanshi wannan idan muka bari zamu maudu'i cikakke mai zaman kanshi akan wannan Allah subhanahu wataala ya yafe mana ya kuma daura mu akan daidai iyaye da suke sakaci akan tarbiyyar ƴaƴansu Allah subhanahu wataala ya ba su ikon gyarawa amin to anan ne muka zo karshen zama da malama abin da ta karantar da mu Allah ya sa albarka Allah ya sa kuma mizanin kyawawan aikinta mu kuma Allah ya sa mun ji ba wai shi yake cewa in kunne ya ji gangan jiki ya tsira Allah yana cewa alquran da a ce mutane suna aiki da abin da suke ji to da hakan alkhairi ya zo musu mai yawa da ya gafarta musu zunuban su to Allah ya ba mu ikon ji kuma mu aiki da abin da malama ta karantar da mu malama akwai mutane da yawa da suke bukatar addu'o'i akwai wanda shi malam shugaban makaranta akwai wani aminin sa da ya rasu kanin aminin sa da ya rasu jiya din nan yana fatan a sashi a cikin addu'a sannan akwai ƴan uwa da yawa sun aika da tambayo bukatuwar addu'a a sasu a cikin addu'a wasu ne bukatun mu na alkhairi gaba daya Allah biya abin da muke tsoro na shari'a Allah ka tsare eh to gaskiya ne a koda ba sanad malam yana cewa goren sallan malama zamu samu lokaci yanzu yawa tunda ana tare daga nan ka tunda ana tare daga nan kafin zuwa ranan da za a rufe karatu insha Allah ai zai kasance kafin shawwal ya kare ko a cikin sati tikan farko kafin a gama kafin mu dawo makaranta a cikin satin farko to insha Allah sannan aka dawo makaranta ba zai samu ba yawa muna so a cikin satin farko diza insha Allah guda biyu ne to Allah ya saka da alkhairi Allah ya ba malama karam malama lafiya to mu karanta fatiha da salatin annabi mai tawassuli da shi da Allah ni ma ina baran addu'a a gare ku akwai mahaifina da bashi da lafiya da Allah ina baran addu'a duk sanda za ku yi addu'a da Allah a sanya shi a cikin addu'a Allah subhanahu wataala ya bashi lafiya Allah subhanahu wataala ya sa ciwon da yake zame masa kafara da sauran marasa lafiya waɗanda suka riga mu gidan waɗanda suke kwance a asibitoci da waɗanda suke gidaje akwai ma waɗanda suke tafiya da ciwukan duka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya ina roƙon kuma addu'a dai kamar yadda kuka ji dai mai gidana Allah subhanahu wataala yayi mai rasuwa ina barar addu'a a wurin ku mahaifiyata ita ma Allah subhanahu wataala yayi mata rasuwa ita ma ina barar addu'a a gare ku da Allah duk sanda aka zo addu'a kar a manta a sa ni a cikin addu'a sa su a cikin addu'a ina da yaro shi ma wanda ce ya kira ni akwai wasu dai ƴan matsaloli haka soja ne shi ma yana da buƙatar addu'a da Allah a sanya shi a addu'a abinda yake fata na alkhairi Allah ya bashi abinda yake gudu na sharri Allah ya amintar da shi daga shi Allah ya tsare shi daga sharrin makiya da mahassada da kowa da kowa ita wannan malama Maryam da muke tare da ita ita ma mahaifinta ya rasu da dadewa mahaifiyarta da mai gidana kuma ƴan kwanaki ne tsakanin su ita ma duk asasa addu'a wanda ita malama Fatima sun dade ma da rasuwa mahaifan duka gaba daya duk dai a samu a addu'a na san kuma wane ya rasu wane nashi ya rasu mu sanya junan mu a addu'a waɗanda iyayen su suka rasu Allah ya ji kansu da rahama shi kanshi malama an ce akwai dan uwan shi ne ko
da ya rasu shi ma muna mai addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ji kanshi da rahma Allah ya fi masa dukkan mu kowa da bukatun shi na alkhairi Allah ya biya masa wadanda ba na alkhairi ba muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya canza mana su zuwa ga alkhairi muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wannan zabe da muka yi Allah subhanahu wata'ala ya sa zabi ne na Allah Allah ya sa shugabannin da muka zaba Allah ya ba su ikon kwatanta adalci a gare mu ya ubangiji Allah ya riko da hannayensu akan daidai Allah ya tsare su daga aikata kuskure mu rika roƙa musu Allah bayin Allah ne su duk wanda Allah ya ba shi kake so ba shi kake so ba shi Allah ya ga dama din tunda mun ce zabin Allah Allah ya bayar to duk wanda Allah ya bayar muna fata Allah ya sa ya zame mana alkhairi kasan mu tana da buƙatar addu'a akwai tsoro a cikin kasar mu akwai talauci akwai abubuwa muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amintar da mu daga abin da muke jin tsoro ya ubangiji talaucin da muke fama da shi Allah subhanahu wataala yayi mana maganin shi Allah ya raba mu da yunwa Allah ya raba mu da talauci Allah ya raba mu da tsaraici Allah ya raba mu da kakanikayi Allah ya raba mu da wahalar duniya da ta lahira Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga ganin kyashin junan mu Allah ya tsare mu daga aikata riya Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga hasada Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga ganin kyashin junan mu duk abin da Allah yake so ya yarda da shi ko mun wahalar shi Allah ya sahale mana ya daura mu akan wannan hanyar duk abin da Allah bai so yake fushi da shi duk yadda muke so Allah ya hana mu aikata shi Allah ya daura mu akan daidai ya tsare mu daga zamiyar shedan wannan ilimi da muke fafutukar neman shi babu dare babu rana Allah ya amfanar da mu abin da muke nema Allah ya ba mu ikon aikata aiki da abin da muke nema ƴaƴan mu Allah subhanahu wataala ya mana ya shiryar mana da su ta farki madaidaici ya sanya mu rayuwar su albarka ƴaƴan mu mata Allah ya sa ya ba su mazaje na kwarai mazajan Allah subhanahu wataala ya ba su mata yi na kwarai masu ciki Allah ya sauke su lafiya masu neman haihuwa in zai zama alkhairi a gare su Allah ya ba su in ba alkhairi bane Allah ka musanya musu da abin da zai zama alkhairi mazajan ku da suke neman halal dan su kawo muku a samu rufin asiri muna tawassuli da wannan zama da muke da muka yi duk matar da ta shigo wannan masallaci Allah kai mamijinta budi na alkhairi in dan kasuwa ne Allah subhanahu wataala ya wasa arzikin sa Allah ya kawo masa ciniki mai albarka in ma'aikaci ne Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin albashin shi malam su malam da suke karantar da ku da suke yi dan albashin da suke amsa wanda bai ishi su saifi wata ba Allah ya sanya albarka a ciki ya ba su lada mala an bursa TV channel muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka masa da mafificin alkhairi ya wasa masa a cikin arzikin sa ya daukaka darajar shi zuwa daraja madaukakiya wannan abu ba dan kudi yake yi ba yana yi ne dan daukaka addinin Allah yadda yake haka shi ma Allah ya daukaka darajar shi zuwa daraja madaukakiya Allah ya mazuri assa albarka dukkan ku kowa da bukatun shi na alkhairi Allah ya bashi مكرم تفاتيها لصلاة النبي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك من الجنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك وبرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفرهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم بدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا
وغفرانا اللهم اشفي مرضانا ومرضى المسلمين يا الرحمن الرحيم يا رب العالمين ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا الرحمن الرحيم يا رب العالمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو حليم كريم تحب العفو فاعف عنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أكرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب أتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.